da kike gani taba ta tashin hankali ne kuma wallahi ke ma yanzu da kika taba ta wallahi sai kin san kin taba mamana kin ga tashi ki tafi gidanku sai na neme ki inna lillahi wa inna ilaihi ki tashi ki fita ki tafi gidanku na ce in kuma ke din nan da kike gani yanzu oyo Allah na ai in kina jin jari na ke kadai ce jari na mamata Allah wadaran irin rayuwar da kuke rake da mahaifinki mu guwa azzalima na wannan masifa muna zaman zaman gidan rufin asiri ke kama wannan gida gashi ina neman in fada cikin rami ina kuma rijiya ne a wurin munafika ki zo da kinka bi maka mutum mutune kirki